Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwana, saƙo ne zuwa ga abokaina ‘yan Nijar matasa dai duka gabaki ɗaya. To, ‘yan uwa ku diba ku gani duniyar ga yanzu yadda ake ta ci gaba, amma kullum mu a nan Nijar kullum mu ke baya. To, me ke kawo wannan matsalar? Mun ce ba mu da wadataccen intanet da abubuwa makamancin hakan. Kullum sai dai mu rinƙa ganin ƙasashe kamar irin su Najeriya, Ghana da sauran dai ƙasashe na Afirka suna ci gaba ɓangarori da dama, abin da ya shafi ƙere-ƙere, wasu harkar music, wani harkar technology, wani harkar dai duk wasu abubuwan da suka shafi dai technology and science. Mu Nijar an baro mu a baya. To, abu guda ne nake so in faɗa muku zuwa biyu hakan ga. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ku san da cewa a duniyar ga ta yanzu akwai hanyoyi da dama wanda za ka iya samun alkhairi a cikin wayarka ko kuma a cikin kwamfutarka. Abin da nake so in faɗi shi ne, yanzu misali idan kuka diba kuka ɗauki misalin Najeriya, za ku gani matashi ne za ku gani shekarunsu ba wani shekaru ba ne ke gare shi, amma ta sanadiyyar wayar da yake riƙo da hannun shi tana kawo mashi alkhairi, wanda za ku gani akwai da yawa daga cikinsu ta sanadiyyar wannan abun za ka gani sun samu kuɗi kuma har suna taimaka ma wasu. To don me ya samu ba mu ba? Ya zamana a ce kullum kana kallon reference daga wani abu wanda ke na gaba. Lalle tabbas mu ‘yan Nijar mun yarda cewa ‘yan Najeriya ɓangaren ci gaba na technology da sauran abubuwa sun fi mu ci gaba. Duk da yake mu ma akwai abubuwa da dama wanda mun yi su ci gaba. Amma yanzu idan kuka diba za ku gani duniya ne tana alfahari da wanzuwar technology. To, matasa, abin da nake so in faɗi shi ne, hanya ta farko da ya kamata a ce mu bi domin mu samu alkhairai na ita wannan ci gaba da aka samu, muna iya farawa da salular da ke gare mu. To, ita yanzu salula kana iya misali ka yi YouTube, misali ka iya wani harka ƙera wani abu ko kuma harkar lakwal, ka iya solving ɗin wani maths ko kuma ka iya yin wani code hakan ga for example, kamar dai a ce kana da wata experience, wani skills cikin ƙwaƙwalwarka. To, abu na farko da zan ba ku shawara ‘yan uwana ‘yan Nijar shi ne ku samu kamar misali TikTok ko YouTube ko da sauran platform kamar su Instagram da Facebook, inda za ku promoting ɗin abubuwanku. Shi wannan ilimi da muke samu, kai ya zamana a ce kullum sai dai mu sami ilimi amma kuma ba ma amfana da shi. Menene amfana da shi? Duka gabaki ɗaya a je a dawo. Amfanin ilimi shi ne ka samu abin da za ka sa a baki, ka samu revenue, ka sha wahalar koyon ilimi, a ƙarshe kuma ka zo kai bai amfane ka ba. Kenan ta wannan hanyoyin, misali ta hanyoyin nan na réseaux sociaux, kana iya ka rinƙa taimaka ma sauran mutane su ma suna fahimtar ka, kana samun kai ma wani abu wanda za ka rinƙa taimaka ma kanka kuma haka rinƙa taimaka ma wasu. To, amma kai ya zamana a ce kullum mu sai dai mu rinƙa kallo, kullum sai dai mu rinƙa kallon wasu suna ci gaba, mu ban da mu. Saboda idan kuka diba for example saman YouTube akwai abubuwa da dama idan ma ba ka da experience saman wani abu hakan ga na ilimi. Akwai abubuwa da dama, inda Hausa ne, inda Faransa ne, inda English ne, akwai abubuwa da dama wanda za ka rinƙa rubutawa. In rubuta Hausa ka iya, ka rubuta Hausa. Ina so in koyi kaza,
inda Faransai ka iya ina so in koyi kaza, inda English ka iya ina so in koyi kaza. Duk abin da kake so ka koya saman YouTube za ka same shi complete. Duk da yake shi TikTok waje ne kamar mafi yawanci dai introduction ne ka gane za ka gane gabatar da abubuwa ne ake yi ba wai za ka samu abubuwa full ba ne. Kenan shi abin da wani bi misali abin da muke koya daga makaranta bai isa mu, littattafan falle bai isa mu, amma ya kamata a ce muna approfondir wajen bincike ka gani abubuwan ta yadda za ka fahimta su. Misali, ni yanzu a yadda nake in ina so in koyi wani abu, in akwai shi da Hausa ba sai na sha wahala in ce sai na koyi shi da wani Turanci ba ko wani abin nan, wani yare can daban. Da Hausa kama ya ishe ka. L'essentiel c'est la compréhension qui compte. In ka fahimta an gama komi. To wannan ilimin da za ka samu ya zamana a ce bai tai ga banza ba, ya zamana a ce kai ma ka samu wata malaɓa inda za ka dogaro da kanka. Baicin ka dogaro da kanka nan ne Allah kuma za ya ƙara taimakarka har ka taimaka ma wa. To kenan ‘yan uwana matasa ‘yan Niger da ma kowa da kowa, kenan Niger tamu ce, in Niger yau ta lalace babu wani wanda za ya zo ya gyara mana ita. In Niger ta ci gaba wannan shi ma daɗinmu ne. Kenan ya kamata a ce mun tashi mun jajirce, mun tashi mun koyi mun samu ilimi na zamani, harkar ƙere-ƙere, harkar wani abubuwa, duk abubuwan da za su kawo mana ci gaba a cikin Niger. Saboda idan Niger ta gyaru jin daɗinmu ne, in ta lalace haka ma wannan mu ne muka ci baya, babu wani wanda za ya zo ya gyara mana ita. Hasali ma idan ‘yan ta'adda suka yi yawa za su zo su kashe Turawa su ma su ƙara zuwa suna mulkin mallaka saboda ba ma da ilimin da za mu controlling kanmu balantana mu yi controlling na tare da mu. To kenan kun gani in dai har ‘yan Niger muka samu muka yi ƙarin yunwa, lalle tabbas Niger har yanzu akwai yunwa, ba mu yi ƙarin yunwa ba. Me amma ba ta yiwuwa a ce muna son ci gaba kuma da yunwa. Dole ne yanzu misali wannan Starlink da aka samu. Starlink ta hanyar Starlink ka gani idan ka yi wani abin nan ka yi wani video naka ko wani course akwai inda za ka aza shi ka ce babu wanda za ya iya amfani da shi sai an sayi. Akwai kuma misali ta hanyar YouTube inda za ka azawa wannan gratuit ne kowa na iya kallo kyauta amma YouTube za ta biyan ka. To yanzu misali mun ce tsadan mega yanzu ga Starlink, kenan yanzu abin da ya dace idan ka yi bidiyon ka ko kuma ka yi wani abu na harkar ci gaba ko kuma ka yi wani abun da dai na ƙaruwa ne, kenan ka gani sai ka zo da ‘yan kuɗinka kaɗan ka ba da a Starlink ka yi uploading ɗin shi ka hauda shi duniya ta gani. To ina tunanin wannan mahita ce aka samo mana duk da yake nan gaba insha Allah za a gina man centre de données a cikin Niger wanda aikin ma an ce yana nan Allah yarda ana cikin yin shi amma wara shi centre de données inda duk wani données za mu rinƙa stocken abin données na internet ɗin. Kenan kun gani na kafin wannan lokacin ya zo mun ƙara samun skills, mun ƙara samun abubuwa da dama cikin kawunan. Wannan lokacin na zuwa kawai ide-ide ne za ka yi. Idan za ka yi wani video naka ko za ka yi wani abu ba ka buƙatar sai ka tahi ka biya wani Starlink. Daga nan wajen misali ka sa dala 20 ɗinka gidan layi an baka 20 giga ko wani 15 giga ko 10 giga misali. Kenan kun gani na an samu mana ci gaba, hanyoyin da za a ci gaba a cikin Niger. Amma kai ya zamana a ce da mun ci mun ƙoshi shi kenan wajen ba mu da wata matsalar rayuwa. Saboda wannan abu ne wanda Turawa suka sa mana. In mun ci mun ƙoshi mu 'yan Afirka, ina magana ne duka gabaki ɗaya Afirka, in mun ci mun ƙoshi ba sai mun nemi ilimi ba.
kawai shi kenan. Kuma in kun lura akasari 'yan Niger mu wannan kamar ma al'adar mu ce. In mun ci muka ƙoshi shi kenan wajen. Alorki in ka diba ƙasashe irin su Japan, China, Amurka, menene duk ƙasashe ne wanda an yi ƙarancin yunwa. Kenan wannan ita ce mafita wadda za ta sa in sha Allah mu samu ci gaba a cikin ƙasarmu ta Niger. Yanzu misali, ka yi bidiyo ka ɗora, sannu har shan ɗinka aka yi monetizing ta. Misali, yanzu akwai lokacin da in ka buwaya, a wata YouTube tana iya biyan ka kuɗin da suka kai miliyan guda, miliyan biyu, miliyan uku, miliyan huɗu, miliyan biyar. To yanzu hiɗa mana aikin Niger, wani aiki ne wanda za ka yi YouTube gwamnati za a baka wanga kuɗin. Kenan kun gani misali, ni ina yi, wancan na yi, wannan na yi, kenan in muka kai wani lokaci za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Kenan sai ku gani an haɗa wata ide haka, ko ka gani an haɗa wani kamfani wanda za a rinƙa kawo ma ƙasa ci gaba. To amma kai ya zamana a ce muna da ilimi amma ba mu san ta yadda za mu yi aiki da shi ba. A je a dawo. Unhwanin ilimi a amfana da shi. A je a dawo. Kai ya zamana a ce mun sami ilimi amma sai dai shi ke na wajen da mun wuce wajen mun manta komi. Ya zamana a ce yana amfana ka, yana amfana wani, saboda idan ba haka nan ba, babu ta yadda za a yi har kai ma ka samu ilimin nan har ka zo a matakin da kake. Saboda in ka lura wasu su ne suka yi gwagwarmaya, suka samu wannan ilimi, suka rinƙa transmitter ɗin shi da generation par generation, yana zuwa daga wagga generation zuwa wagga generation. Har kai ma ka samu. Kenan kai ma in kana da wata kamar misali ko esprit de creativity ko wani dai abu dai wanda dai na ƙaruwa ne, to ya zamana a ce ka saka ma duniya ta amfana da kai. To wannan shi ne. In dai muka riƙe in sha Allah Niger za a samu ci gaba. Duk da yake gwamnati ita ma tana ba da tallafinta, tana ƙoƙari yadda ya kamata. Muna jinjina ma wannan gwamnati ta CNSP. In sha Allahu Niger za ta ci gaba ba tare da wani turawa ba, ba tare da taimako, in sha Allahu. Tun daga arziki da ke gare mu na ƙasa da na ina ko ina arziki Niger akwai shi kun sani. Kuma in Allah ya yarda cidiyan namu da menene ina roƙon gwamnati da a rinƙa ɗiba cidiyan masu fahimta, masu ganewa kamar yadda China suka yi. A ɗibi cidiyan a tura su ƙasar waje, wasu Amurka, wasu ina, su je su samo ilimi, harkar noma, harkar menene, harkar dukkan wasu abubuwa na technology da science da menene na zamani, ba wai wanda aka sa mana ba a baya. Wanda Niger abu guda ne na taɓa gani na harkar ilimi wanda dai gaskiya na ɗaya mamaki da na ga taɓa gani wani an san sharshar ya yi igiyar leko cikin tele. To kenan muna son haraka ta ci gaba, haraka ta wani intelligence artificial, saboda yanzu duniya ma yanzu komi da intelligence artificial, komi yanzu intelligence artificial ta ƙwace komi. Everything is about one click. Yanzu dai an wuce wani abin nan. Yanzu artificial intelligence ne. Kenan ina roƙo zuwa da gwamnati CNSP da su Chani a samu wannan ilimin na intelligence artificial cidiyan namu wanda ke Niger a koya musu sosai, saboda wannan ilimi tabbas yana kawo tattalin arziki na ƙasa. Saboda yanzu China da shi ne take alfahari, Amurka yanzu shi ne take alfahari da shi. Kenan mu ma
'yan Niger ba ma son a bar mu a baya. Muna son duk wani ilimi ya zamana a ce akwai shi Niger, ko ma nawa ne a kashi. Saboda in an yi sacrifice ba wai don mu ba ko don na ƙasa gare mu. Shi ne, kai ya zamana a ce kullum Niger in ni na samu, to na bayana ma kawai in yana so ya mace, ya mutu. Ƙasashen da suka ci gaba dole sai da suka yi sacrifice, wasu suka rasa rayuwarsu, wasu suka yi menene aka ci gaba. Kenan mu ma yau haka zalika in dai muna son ci gaba, dole sai an yi sacrifice da yawa. Duk da yake mun gani CNSP, gwamnatin sai Cani sun yi bakin ƙoƙarinsu kuma suna jin kukan talakawa. To insha Allahu ni dai ina ji a jikina Niger za ta ci gaba. Niger za mu ci gaba, matasa mu dage, mu dage. Gwamnati ta yi bakin ƙoƙarinta amma ba komi ba ne gwamnati za ta iya wa ita kaɗai, dole sai mu ma mun tashi mun kama. Dole sai mun tashi mun kama. Wannan harkar likita da wani harkar tsaro da menene, tabbas ƙasa ba ta yi sai da su amma ba su isa. Ya kamata a ce tun daga wani cyber security da ko'ina harkar ci gaba ya zamana a ce Niger ko'ina duniya ana alfahari da Niger. Kamar yadda ake alfahari da Amerika, ya zamana a ce mu ma ana alfahari da mu duniya. Saboda Amerika in kun lura, ƙere-ƙerensu da wani menene da suke yi, shi yasa duniya ke alfahari da. Inda yau Amerika ba ta ƙera komi, China ba ta ƙera komi, da yanzu wane ne zai alfahari da su? Duk da yake cikinsu akwai na ƙwarai, akwai kuma ɓatacci. Amma duk abin da za ka yi ya zamana a ce ka yi shi da zuciya, ka yi shi da zuciya. Kenan matasa ina gare ku, matasa 'yan Niger, matasa abokaina, a tashi a nemi ilimi na zamani, ba wai ilimi na abin nan ba, na tun wanda Turawa suka samu na 1919 wani abu can daban. Mu samu ya zamana a ce ko me ake so a Niger za a same shi. Wannan esprit da aka sa mana, in ka ci ka ƙoshi shi kenan ba sai ka yi wani abin nan ba. In ka ci ka ƙoshi ba sai ka nemi ilimi ba. Duk wannan esprit dukkan mu hidda ta daga cikin kawunanmu. To wannan shi ne. Ina fatan wannan bidiyo da kuka kalla za ta amfane ku gabaki ɗaya matasan Niger. Kuma kada ku manta ku danna subscribe saboda za mu riƙa kawo muku labarai da abubuwa masu mahimmanci ire-iren wannan, da kuma duk abubuwan da ya shafi ci gaban Niger da Afirka. Duk abubuwan mu ba mu ƙi ba yau a ce Niger ta yi kowa duniya. Wannan shi ne. To sai anjima, amma kada a manta a danna mana